To mai sauraro barkanka da zuwa, sannan ka da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro ka kalli wannan bidiyon har zuwa sa, domin kuwa a nan ne za ka ji irin martanin da shugaban ƙasar Amerika ya maidawa ƙasar Nijar kai tsaye ba tare da jan lokaci ba, wanda ganin mai girma Janar Abdurrahman Tani ya aikawa da ƙasar Amerika wata zazzafar wasiƙa. Ganin haka ne shugaban ƙasar Amerika ya dawo da ƙasar Nijar wasiƙa cikin gaggawa, wanda hakan ne sa hankalin Janar Tani ya tashi kai tsaye da ganin irin wasiƙar da shugaban ƙasar Amerika ya turo wa ƙasar Nijar. Mai sauraro ka kalli wannan bidiyon har zuwa sa, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma irin imocewar da General Tani ya yi na ganin wasiƙar shugaban ƙasar Amerika. Amma mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. General Tani ya rasa abin da yake masa daɗi ganin irin zafafin maganganun da shugaban ƙasar Amerika ya turo wa ƙasar Nijar kai tsaye. Hankalin General Tani ya gama tashi, domin kuwa yanzu haka yana ƙara bawa shugaban ƙasar Amerika haƙuri a ganin irin laifuffukan da ƙasar Nijar ta aikata wa ƙasar Amerika, wanda har hakan ne yasa shugaban ƙasar Amerika ya ce babu abin da zai hana ya yaƙi ƙasar Nijar kai tsaye. Domin kuwa dama General Tani ya fito ya yi magana akan ƙasar Amerika, wanda har yana cewa babu wani mahaluki da suke tsoro idan har za su yi fito na fito, to don haka babu abin da zai hana ƙasar Amerika ta yaƙi ƙasar Nijar kai tsaye. Mai sauraro kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai, dan Allah idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro ka kasance da mu a cikin bidiyo na gaba, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma irin maganganun da shugaban ƙasar Amerika ya yi wa ƙasar Nijar kai tsaye.